Yalo na kanala. Ya kai ne. Wai ka san da wa kake waya ma kuwa? Na suna kai sabin da lamba na. A baleri. Baleri kuma. To ba baleri ba. Martani mai zafi kowa ya zaki a kasuwa ya san da wanda ya ci. Ku ziyarci dan Alhaji MK TV da ke kan YouTube ku subscribe da ƙararrawa domin samun ƙayatattun interview comedy da kuma abubuwan da suke faruwa a duniya.